Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkamu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. A sunana Mahmud Umar, kamar yadda kuka sani, a wannan lokaci mun kawo muku wani application ne mai sauki wanda zaka mai da hoto cartoon, zaka mai da shi cartoon kamar yadda kuka sani. Amma kan mun ga haka muna roƙon duk wanda bai danna mu subscribe ba da taimaka danna mu subscribe domin shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa. Yawa mun gode. Da farko zaka shiga Play Store na wayarka. Bayan ka shiga sai ka duba a can sama wajen searching din nan, kowa ya san wajen searching dama. To zaka duba wajen sai ka rubuta Tonme, zaka rubuta Tonme, TOONME. Yawa kamar kafin nan ma, kafin mu karasa ma gashi ya fitar mana da sunan, gashi nan za ku duba. To mun riga da mun yi downloading na application saboda kar mu bata lokaci, kai tsaye za mu shiga application. Kamar da kuka gani wannan shine application din, mun shiga kenan. To bayan ka shiga zai buɗe ma wannan fuska, in ka kula ƙasa ga skip sai ka taɓa skip. Bayan ka taɓa skip zai kawo ma wannan fuska, sai ka duba ƙasa wannan talika suke ma, sai ka duba ƙasa zaka ga a gefe biyu zaka feed da kuma ɗaya haka a gefen wannan website nasu ne zaka taɓa feed ɗin. To wannan hotunan suna kawo ma ne irin kaman hoton da kake so ka maida hoton naka ya zama irin shi. To wannan suna kawo ma ne irin hotunan da kake so ka zaɓa. To mu bari mu duba wanda ya dace da hoton namu. Yawa kamar da kuke gani ga su nan. To hotunan ma dai sun kasu kashi biyu. Wannan za ku ga a sama za ku ga trending, a gefe kuma za ku kalla top. To bari mu gwada duba cikin top ɗin mu ga ko za mu samu wanda muke so. Yawwa kamar da kuke gani gashi nan ga wasu irrukan hotunan ma wanda in kana so ka maida irin naka. Bari mu zaɓa wanda zai dace haka. To bari mu zaɓa wannan na namijin nan kawai, tunda gwadawa za mu gani. Wannan gashi mun shiga. To kamar yadda kuke gani zai kawo ma zaɓin hotunan da kake so, hotunan ka na wayanka wanda sai ka zaɓa a ciki wanda kake so ka mai da shi cartoon ɗin. Bari mu ɗauka ɗaya ku gani sai mu gwada muku. To gashi mun ɗau wannan yarinya. Bayan ka shiga za ga wata aro a ƙasan nan, za ga sai ka taɓa aron. To bayan ka taɓa aron zai fara sacin, zaka jira shi dan sacin wannan zai ɗau lokaci sosai, mu ma mun ɗan yi skipping nashi. Bayan ya gama sacin to zai kawo ma haka, sai ka zaɓi irin kalan wanda kake so. Zaka zaɓa baki ne haka dai, ko kuma fari ne, ko kuma ya danganta dai da irin da kake so. To mu bari mu zaɓi wannan. To bayan ya ka zaɓa zai ci gaba da sacin. Bayan ya gama zai kawo ma haka. To idan ka duba ɗan sama za ga wasu 'yan ɗigonguna guda uku. Wannan ya gama kenan. Za ka gani wasu 'yan ɗigonguna guda uku, za ka taɓa zai nuna ma save to device. To bayan ka taɓa save to device ɗin zai kawo ma wasu zaɓuka a ƙasa. Kamar da kuke gani sai ka taɓa download ɗin wannan arrow wanda ya yi ƙasa ɗin shi za ka taɓa. To da zarar ka taɓa za ka ga, bari mu nuna muku ga. Kamar yadda kuke gani gashi ne yana downloading na hoton. Bayan ya gama za ku kalla image ya yi saving namu, image namu wato hoton ya yi saving a cikin wayar mu. Kamar da kuke gani yanzu bari mu fita mu je mu kai ku ga yanda hoton yake. Sannan kuma link na wannan application za mu ajiye muku shi a description. Wannan hanya ne mafi sauki yanda zaka haɗa hoto cikin sauki ba tare da ka sha wahala wannan ya ɗauko application mai nauyi ba. Kuma kamar yadda kuke gani wannan automatic ne yake cirewa, ba za ka zauna ka ta shan wahalar zanawa da hannu ba. Mun gode. Ku ci gaba da danna mana subscribe yayin da za mu ci gaba da kawo muku sabbin bidiyo. Ni ne naku Mahmud Umar nake cewa a huta lafiya.